Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun kawo maka ci gaban zanga-zangar da ake magana a Najeriya, inda talakawa suna zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ana zargin da cewa wai juya shi ake yi, inda ya yi iƙirarin cewa shi ya biya kuɗin kamfen nasa don haka ba wanda ya isa ya juya shi. A wani ɓangaren kuma shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kira manya-manyan malaman addinin Musulunci, inda ya kirawo su domin su jawo ra'ayoyin mutane game da wannan zanga-zanga. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. A wani ɓangaren kuma 'yan sandan Najeriya sun ce an yo hayan sojojin haya na zanga-zanga daga ƙasashen ƙetare, inda wasu magoya bayan wannan zanga-zangar suka musa wannan zargi na hukumar 'yan sanda. To a wani ɓangaren kuma ana cece-kuce game da zanga-zangar, wai sai kowace jiha sai ta ware shugaban zanga-zangarta, inda ko me ya faru shi za a kama, inda mutane suka musunta wannan ƙuduri na wannan hukuma ta 'yan sanda. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labarai da zarar mun ɗora a kowane lokaci. To mai sauraro, muna jiran ra'ayinka game da wannan zanga-zanga da ake shiryawa a wannan ƙasa. To mai sauraro, me ra'ayinka game da wannan zanga-zanga? Kana tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun labaranmu a kowane irin lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu ci gaba da kawo muku labarai masu daɗi da zarar mun samu. Mun gode.